Tare ku nake gaisuwa ina neman sulhu, ku kare ni da garkuwar ku dan san musu babu, ku karan soyayya kaza tsantsar niyya karabi da biyayya. Khalifa Nasiru gaisuwa ta a gare ka, kaza baba ko diya yake a ma'aunarka, take zaune Kano ana ibawa larginka. Shak Salihu labbaika ka kara ni cikinka, kana kira ni da ɗanka. Da san Shak Saidi na zo da shi ne zan koma, da shi ne aka yo maɗi ya zo jinsi na zuma, da shi aka kago mutum da aljan al'umma. Sufa ainin zati da masana hahuti, karatun malakuti, wala komai naka ne ta kai ne aka fara. A kalle ka a zahirinka an san ka tara, game inkarin ka shehu ya tafka asara. A yasin rizzati madadin hahuti ka samu akan saiti, ganina ya rabu shehu nuna mina hanya, dinga ganin baɗini da kyakkyawar niyya. Ka koyan tafiya cikin ka gonar soyayya, ka sana kan titi na zamba na lati awa ko komiti. Ka sa in taho nan gidanka duk ranar sabti, ka karan kauna da lafiyar sabon baiti, da soyayya a ciki ka sana akan titi. Ka horon hidimarka zada da 'ya'yanka da dukkan masoyanka. A ya Shak Saidi muradu faukal ala ne, da suffarka nake gani da sunanka na gane. Masoyin Shak Saidi a yau shine wane, ka kama ka more lakata ya zane, tunani ya kore. Da soyayyar shehu ne nake iya san wane, idan ba san shehu zuciyata ta kone. Cikin da ya zo babu shi kwarai shi gawa ne, sufar wani zan furta tunani ya kore. Ka kama ka more abun kallo shehu ne sufa sirrin zati, da shi na yi ado ka ganni daki ko titi. Karatun halara a nan nake tsamo baiti, sufar yau zan furta masoya ku fahimta, ku duba kun ganta. Da sunan Shak Saidi a farkon Qur'ani, da sunansa a tsakiya, da sunansa a hauni. Ganina ne ya gani biyo ni manuni, ilimi ya barke mulki ya tsinke batun shehun maki. Sallah ba sunansa to da wasa a cikinta, kautar da a ce babu kai kwarai ta kaskanta. Cikin nau'o'in ibaduka ya sunanta, da hauka na kirata lalata a cikinta, fadanci asalinta. Da kaunar Shak Saidi ake warware kuli, da yin hidimar shehu za mu tattoshe kuli. Aya baban zakiri aya fadalil fadali, aya doran zaki mai sanya mu tafarki abun ban mamaki. Mai inkari je ka kama aikin da a baka, bakin sai ka tsaya a gunka kame bakinka. Ka daina shiga rayuwar da san ba sunanka, girma za ya biyo ka, yanci kuwa matsayarka, malam kuma takenka. Aya matsayar talikai fagen neman buɗi, aya sannu uban nazir ka zashe wulhadi. Aban sauti makaɗa ku doka mini mani, Maulana labbaika muna nan bayanka, a gonar ka mu shuka neman nema wanzuwar ka na kore gaibi. Ubagun duk mai gani makagin majuri, da soyayyar shehu nai ado gaibul gaibi. A ya tsibirin tsauni hawa sai majanuni, tufafi bisa sini ka sanya yi jikinka ne akwai yardar Allah. Idan shehu ya ce aradu ba na ganin illa, idan ka bai shehu ne ya bankar ka jikila. Tsaya ku fahimta misalin da na furta a takun kasaita. A ya Shak Saidi abin da ka banka karfe, ka juyo shi gare ni shehu kar in zamo zalbe. Da gaggawa shehu rayuwa ta ka gefe, ka miko mini galbi sun jefe ni da aibi, ka kare ni ta gaibi. Rabon kwaɗo na hannunka ya maula shehu, baka ɗora mai sama dalilin musu bahu. Musa gani gare ka na taho neman sulhu, ka kare ni da aibi, ka buɗe mini gaibi in ƙara ganin hobi. Da sunanka na daɗini nake rarrashinka, da gangamu nake kiranka yasinin suka. Ka yi musu katari bisa abin da suke shakka, mujibu da'awati tajallin lahuti. Ka ƙara mani saiti, ka bubbuɗe idanuwansu shehu su hango ka, su gane fairar ka gaskiya ce su biyo ka, su bar yin kasafi ga masu neman yardar ka. Su cire takalma ka ƙara musu himma, su gane abun nema. Wannan waƙar nai
zamo naka, kar kira ni da ɗanka, ƙwarai na bar shakka. Roƙona da yake cikinta ya shehu ka amsa, ka sa kowa in ya ji ya gane matsayarsa. Domin zan tsira da shehu Tijjani ka amsa, ka zabar hama gausu sai digatan Yesu, na san duk ka san su. Nan ne zan rufe ta ya halin faira, banu sayyadi yau da mu ake kowace daula. Ina neman addu'ar ku don girman Allah, Al Musa soja a garan Mahujja, faɗa mana mata gari na kuma malikanci ce yau zan furta. Musa bangar kun sani da faila a kasanta, da kaunar shak sayyadi kwarai a halittota. Soyayyar da akwai ta tarbiyya ga tsafta, shehu so mun huta. Aya baban shehu sanya shehun ya ga shehu, domin an tagwani ta kai ake neman shehu. Aya babul kairi kai kasan sirrin shehu, Al Musa soja na fada kuma na kara, da kaunar shak sayyadi nake samun nera. Dolan ku bar duk abin da Allah ya kasara, ku miko mini garkuwar jikina in daura. Sun sauke mini shehu zo ka dama min dora, ka jefe ni da kaddara cikin kudurorinka, kai ka gane abun nufin cikin hikimominka. Sun koran ba sai da ni ka sa su ji tsoronka, ka sa mams ta fahimci rayuwar nan da na ɗauka, ka karanta sani da ilimi ka na kasarka. Da matuwakan na rufe da sunanka na gaibu, da matuwakan na rufe da sunanka na gaibu. Al Musa soja, Al Musa soja, Al Musa soja. Ya Khalifa Salihu ya shehu Sayyidi Abubakar, ya Khalifa Salihu ya shehu Sayyidi Abubakar, ya Khalifa Salihu ya shehu Sayyidi Abubakar. Sai nambar waya kamar haka: ba takwas ba takwas tara bakwai lahutu nasutu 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 bakwai.